Maza ya ake ciki ne. Steady nake ga ma. Ya ne wai? Ina dan duba fecin Alinu ne, ya dan yi wani course ne dazu. Alinu? Na ba Alinu. Ai mun tare da shi yayi. A ba maza. Sa normal nake ga ma. Da din kira mana shi mu gaisa ma. Eh? Din kira shi mu gaisa ba. Ai ban da caji. Ba ka da caji. Mun ba sa kira shi. Ai wayar ba abin nan ba sai ba sa batar sai da bude bayan wannan sai dai a sa caji. Ba sa caji. Ban da kati. Ba ka da kati. Ba kati ya ci. Ba kati. Ko shi ma sa. Ka saka. Ba na toka area. In baka iya ba kawo a ba na toka na area. Kira China gashi nan, kira China. Duk inda zaka kira gashi nan dai mun kawo ka wajen service. Yes. Switch off. Switch off. Kawulin mota mun je kai mu gida. Ka san me? Ai kun ga lunun can ma. Yana.